Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan gidan TV na Abubakar GPRS Online Tech. Wato a nan na so in gwada mutane yadda za su yi transfer coin ɗinsu na PXR network into zuwa PXR based wallet. So hanya mafi sauƙi da mutum zai amfani da shi shine zai zo ya je shi Play Store. In ka shiga Play Store za ka yi searching PXR base. PXR base. So in kai searching na PXR base, so already da ke akwai a cikin wannan wayar, kun ga gashi na an riga na install na shi. To kawai kai in ka zo ka nuna maka cewa ba ka yi install ba sai ka yi installing. To daga zaran ka yi installing na shi, bari ma na update wannan da nake amfani da shi. Daga zaran ka yi installing na shi, so zai nuna maka cewa uninstall ko kuma open, sai ka danna open. So kana danna open, abin da za ka yi daga zaran ka danna open zai tambaye ka password. Ya danganta da yanayin network da kake da shi. So shi wannan PXR base ɗin yana matsayin wallet ne na ita PXR. So duk wani mining da ka yi a cikin PXR application naka na mining, za ka iya transfer shi zuwa PXR base kafin lokacin da za su yi listing. Kar ku manta wannan transfer an fara shi ne daga ranar 20 ga wannan wata da muke ciki, wato watan uku, wato watan March kenan. So abin ma ya ƙi buɗe ne fa network. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani, yanzu bari mu je mu buɗe asalin PXR mining application ɗin kafin shi wannan ya gama booting. So kamar yadda kuke gani, wannan fuskan wayar tawa yanzu haka yana nuna muku PXR network, wato asalin application na mining PXR. So daga zaran ka zo daga nan sama za ka ga alamar yanka guda uku nan, shi za ka taɓa. Kana taɓawa, so zai nuna maka transfer coin to wallet. Shi za ka zo ka ƙara taɓawa. Daga zaran ka taɓa za ka ga adadin abin da kake da shi. So dama a cikin wannan PXR base ɗin za ka ɗauko wallet address naka, sannan ka zo ka ɗora a nan gurin. In ka paste nashi a nan, sannan ka sa adadin coin da za ka yi. Daga zaran ka tura take zai tafi. Yanzu amma ya kamata ku gan shi practical yanda ya kamata. Ina so wancan application ɗin ya buɗe ne. Ni bana bagara yau yanzu ya buɗe. To bari ku gani hakan nan. Ni zan sa password nawa don already da in ka buɗe sai ka sa password. Haka. So yanzu kun ga zai buɗe. Na yi kuskure ma kenan. So ko na manta password nawa ne ma, bari ku ga yanda abin yake. Yauwa, to yanzu ka ga ya buɗe. Yanzu abin da za ka yi a nan gurin shine za ka danna receive. Daga zaran ka danna receive za ka zo kan PXR sai ka danna shi. Kaga wannan shine address naka. Wannan da kake gani shine address naka da za ka yi amfani da shi gurin turo wannan coin ɗin. Yanzu daga zaran na yi copying wannan haka, so zan koma cikin wancan PXR application ɗin. Ina zuwa nan gurin. Amma kafin nan dai tukunna ku ga wani abu guda a nan gurin. Wannan PXR base ina ne haka. So ku kula da balance ɗin da nake da shi a nan. Balance ina nan gurin iya nuna 8,275. 8,275. To ku kula da wannan balance ɗin. So bari zan je in turo yanzu. Yanzu gashi na haka. In na zo na sa wallet address ɗin, sai in ce tunda ina da 43 a nan, sai in ce bari in sa 43 ɗin gaba ɗaya. In na sa 43, in na transfer, kuna gani yanda yake rolling, yana rolling, zai yi transfer ɗin kenan. So za mu ɗan jira shi hakan nan. Yanayin network ne da yake ina amfani da MTN ne. MTN baya sauri yanda ya kamata. Amma bari ku gani, daga zaran ya gama zai nuna cewa ya gama. Muna zuwa can muna dubawa kuma za mu gan shi ya sauka. Daga nan kuma za mu jira mu ga meye ne zai zo ya faru. So dai yanayin network ma dai bai executing ba, amma dai wannan shine yanda ake yi. Wannan shine yanda ake yi. Saura kuma yanda ake buɗe wallet ɗin, zan zo in gwada muku shi zuwa gobe in sha Allah.